Biyo bayan niƙar gari da gamayyar ƙungiyar masu sa idanu kan zaben cikin gida da aka fi sani da Coalition of INEC Accredited Domestic Election Observers ta yi a jihar Adamawa, inda ta gabatar da wannan ziyara a 'yan kwanaki tare da kira ga al'umma musamman ma da hukumar zaɓe mai zaman kanta da ta tabbatar da sahihanci a wannan zaɓe da za a sake yi na zaben cike gibi a jihar Adamawa. To sai dai za a iya cewa tuni wannan kira dai ya shiga kunnuwar ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta, yayin da ta kirayi taron masu ruwa da tsaki a yau a jihar Adamawa. Barista Hudu Yunusa Ari da ke zama kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa ya yi wa manema labarai ƙarin haske kan halin da suke ciki da kuma yadda aka tsara zaɓen da za a gudanar na cike gibi a nan jihar Adamawa. To ai ƙarin haske shine a ita hukumar zaɓe ta riga ta shirya domin yin wannan zaɓe. Za ta yi wannan zaɓe a mazaɓu guda 69 ne a cikin jihar Adamawa, kuma wato wanda suka kati rijistar voters kenan su 36,000 ne. To kaga kamar ka sani mun zana an yi wannan mitin wanda duk su kusan su 'yan siyasa suna nan, ga su jami'an tsaro wanda su suke taimaka a yi wannan zaɓe duk su ma suna nan. Kuma sanin ka ne an ba da dama kowa yana da wani ƙorafi wanda zai faɗa kan yin yadda za a gudanar wannan zaɓe ya faɗa. Alhamdulillah kowa ya yi bayani wanda kuma mun gamsu cewa ranar zaɓe kawai muke jira. Akwai wato ana samun ce daga jama'a na cewa wato ba a tabbatar da sahihancin shi zaɓen nan ba, wani tabbaci za ka ba al'umma da cewa zaɓen nan za a yi cikin wato zai sahihin zaɓe. To sahihin zaɓe ai kamar yadda muke magana, sahihancin zaɓe shine a su mutane masu zaɓe su fito kansu da kwarkwatar su yi zaɓe, kuma akwai jami'an tsaro wanda za su tabbatar da doka da oda daga wajen wannan zaɓe. Kuma babu ni dai ba wani barazana wanda ya tashi zai ce zai hana wannan zaɓe, kuma zaɓe zai zama to sahihi. Za kuma Allah ya kamar da kullum muke faɗa, ita hukumar zaɓe ba ta da ɗan takara wanda za a ce tana son sa wanda wanda shine nata. Zaɓe ake yi, kowa zai je ya yi zaɓe wanda Allah ya bawa shine zai samu. Akwai batuna wakilan jam'iyyu wato agents kenan. Wani sabon tsari da ita hukumar ta yi? Idan ma akwai, yana cikin dokar daftarin ita hukumar zaɓe cewa wato za a samu kowace jam'iyya za a samu wakilcin mutum guda ne kawai, guda ɗaya. Ka san sanin kanka ne wanda aka yi lokaci daga baya an samu da yawa, kowa ya shiga, an samu rudani. Wannan karan da wajen zaɓe da kuma wajen coalition, wajen tattara zaɓe kenan, kowace jam'iyya ɗaya mutum wakili ɗaya za ta kawo, kuma wakilin nan dole sai an sahihance shi, yana da ID card na ita jam'iyya ɗin kafin a bashe shi ba. Ko wasu matakai da kuka ɗauka na tabbatar da ganin hakan ya tabbata a lokacin tattara? Ita don ma babban abin da za a yi shine a sami tsaro. Kuma wannan mitin da muka yi na stakeholders, kaga dai duk jami'an tsaro suna nan, da sojoji da 'yan sanda da immigration da custom da civil defense suna nan. Kuma mutanensu ne wanda za a je wurin zaɓe, haka za su baza cikin jihar Adamawa domin a yi wannan zaɓe. So ba wani barazana wanda ke ganin zai, insha Allah za a yi zaɓen da lafiya. A ƙarshen abubuwan da kake so ka faɗa da cikin rubutun baya ba? Shine kamar yayi abin nan, shine mutane su fito su yi zaɓe. Mun kai zaɓe ka koma gida lafiya, shine babban kullum abin da muke roƙa kenan. Mutane su fito yadda ya kamata za a yi zaɓen nan. In ka yi zaɓe kama ya ka tafi abinka.